domin samun sabon bidiyon mu dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Dan samun sabon littafin mu dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Mai sauraro, kuna sauraron littafin Feshin Jini, littafi na Daya wanda Kimboy Isa ya rubuta tashin El Ibrahim Production TV ta dauki nauyin kama ku. Idan mai sauraro na biye da mu shirin mu da ya gabata in bai manta ba. Mun tsaya inda Azra take cewa boka da zo. Me dalilin wannan boka naka ya kai wannan boka? Boka da zo ya dago ya hawaye ya dago kai ya kalle tace. Ina son ki sani cewa gobe ne zaki fita neman dajin bulguza domin ki je ki dauko zoban nan ki hada da bukan nan. A lokacin ne zaki zama sarauniyar duniya. Idan kika mallaki wannan zobe da bukan nan shikenan kin zama gagaraba da duk wani tsafi da karfi ba zai tasiri a kanki ba. Haka kuma duk sarakuna za su zama bayi a gare ki. Dan haka yanzu nan zan kara miki tsafi daga cikin nawa domin tafiyar ta zo miki da sauki. Kira mu da ya gabata nan magarakata cikin yardar Allah zamu dora. Da fadar haka sai ya tashi ya je dauko ta kwarya cikin ta da wani irin bakin ruwa ya ajiye a gaban ta ya umarce ta ta saka yatsun ta ciki. Tana sakawa wannan ruwa ya riga shiga cikin ta sai da shi duk sannan ta gure ido. Wani sabon karfi na daban ta ya shige ta a hakan ma ji ta yi kamar ita kadai za ta iya yakar mutanen duniya ba tare da ta riga makami ba. Nan fa taje ita har ma ta matsuwin ta je ta yi araba da burbuza. Dan yanda take jin ta duk girman aljanin ko dodon za ta iya kara mata shi. Yanzu ina so ka san mini da hanyar dajin domin ni har na kago na je na kawar da burbuza a dan kankanin lokaci. Ko da dan hakan sai boka da zurun ya bushe da dariya. Ina dalilin wannan dariya taka. Boka da zai ya dan tsakaita da dariyar daga bisani kuma ya turbine fuska ya ce. Ina so ke sani cewa duk karfin nan nake da karfin sihirinki ba zai kwace ki ba daga hannun burbuza. Ki sani burbuza ina da karunan jajayen aljanu masu matukar karfi sannan shi kanshi bala'i. Abin da nake so ma na sanar da ke shine ba ke kadai ce zaki wannan tafiya ba. Kuna da yawa wanda za ku je zuwa dajin burbuza. A hanyar da kike tafiya zaki haɗu da wasu samari biyu wanda za su faɗa miki inda za ku je ku samu ta tsawo da wannan daji domin ni kaina ban san inda yake ba. Ko ba wani boka ko matsafi da ya san hanyar wannan daji domin tsoron dajin da ake. Sannan ina son in sake tuna miki daga ranar da kika fita daga wannan gida. Kar ki yarda wani mahaluki ya ga fuskarki mutum ko Allah. Hatta abokan tafiyar ki kuwa. Duk wurin tsiye kar ki bari a buɗe fuskarki in kuwa kika yarda wani ya ga fuskarki. To fa akwai gagarumin matsala komai zai iya faruwa. Da wannan nake miki ban kwana. Ko da dan hakan ne sai Azara ta miki ta dauki wannan ruka ta rataya a baya. Fuskarta ko kadan ba alamun tsoro ko karaya. Duk wanda irin masifofin da aka san da ita cewar za ta fada har ta biya za ta fita kuma sai ta biyo ta ce daga yanzu kai ne sarki a masarautar nan ka rike ta har sai na dawo na damka maka amana. Ko da gama fadan hakan sai ta fice daga dakin boka da zuwa na ganin ta fita sai ya goshi da dariya cikin jin dadi ya miƙa hannunsa cikin kuri yana mai wasa kanshi da kirari. Yaro bai san wuta ba sai ya taka sai ni boka da zuwa dan nirzur. Wane ka rera hantar kura yaro ya ja da mu kuma mu ja da ubansa. Yanzu duniya ta zama sabuwa da kabokanci na dawo sarki. Sarauta da ba wanda ya isa ya kwace ta a hannuna. Yarinya tun da kika sa kafar ke kika fita daga masarautar nan kin fita kenan ba ke ba komawa kan ku da zarki ta sarauta. Tunda kuwa na hau wannan karaga ba makawa sai na mutu duniya kuma da ke zan yi amfani. Ina nan zaki je kika mahalar nemo zoban ki dawo ne kuma na raba ki da wukarin in kashe ki. Ha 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 ha. Ya saki bushe wa da dariya. Azara kuwa tana zuwa ɗakin ta sai ta cire kayan sarautar ta saka kayan fata irin na jarumi ta sa jin kalle ta tafi fuskarta. Ta rataya wannan ruka mai shege tsayi ta kuma daura waɗansu ɗan ƙananun mukaki a cikin ta. A haka ta fito daga gidan ba tare da an san ita ce ba. Tana tafiya ne ta ga wani farin doki ko sashe a daure bata san ko nawaye ba ta kwance ta hayo ta nasa cikin daji. Ba dan komai ba sai dan boka ya ce mata a hanya za ta hadu da wasu. Haka ta ci gaba da tafiya ba dare ba rana tana wuce garuruwa da dazuzzuka bata hadu da wani mugun abu ba kuwa. A cikin kwanan nan a kenan tana tafiya cikin wani daji
mai wasu irin bishiyoyi dogaye masu duhu kasa da tsayi ba ta to ba tsammani sai dai ta yi wani abu ya kado a gabanta nan take dokin ta yi wani irin turiya ya dakka fafin sama ba dan azara kwalariya ce ba da sai dokin nan ya fado da ita kasa amma sai ta wani irin tsalle mai ban al'ajabi ta dara kasa tana mai zara ta kwabin bayan ta lokacin da ta dara akan kafafunta ta biyo da ba dan ganin me ya furke dokin ta sai ta ga wata kiyar katuwar da musa wacce ba ta taba ganin damusa mai girman ta ba ko a labari ma ba ta taba din an batto akwai kalar wannan damusa mai girma ba domin kuwa wannan damusa ta kai girman a hada manyan giwaye guda biyu idanun ta jajirin ga hakora kuwa dogaye ga shegin kaifi tsini abin da ya kara bawa azar mamaki shine tun wannan damusa ta bi dogin ta da ruga ta kamo shi tana ce tun ta kusan cinye ba wannan ya tabbatar wa da azara muliwaciyar damusa ce amma jarumtaka ko ge zo bata yi ba balle mata tsirata sai ma gyara tsayuwarta ta yi tana mai gyara rubun ta kwabinta ho hakika in jarumta ta hadu da zakakkiyar zuciya abin babu kyau san sai ka nemi tsoro ga mutum ka rasa domin kuwa ita kanta wannan damusa sai da kai mamakin wannan yarinya domin kuwa ta saba tare da tawagar jalalai da sadaukai ta tarwatsa su komai yawan su yau kuwa sai ga yar karamar yarinya wacce za ta yi wa tauna daya ta tsaya a gabanta har da za da bukatar niyyar sa kada nan fa da masan nan ta ya mutsa ta suka ta wani irin gunnani mai firgita ba wanda yake sa cikin yan maza kada ko da masan nan ta ga azara ta yi mata wani irin kallo na raini sai ta yi kanta da misaffan gudu mai saka kasa ta yi girgiza amma azara sai ta duro gaba kafin da masan nan ta iso gare ta sai dai take chau karin kife wajen kife a kirin aka caka mata biyar a idan dama biyar a idan hagu sauran goma kuma a jikinta nan take ta fada kasa cikin karfin gudu kasar wajen ta yi wani irin turjiya karfin halin irin da damusar duk ko da an makanta ta sai ta miƙe tsaye ba zato ba tsammani azar daga an mulla wata irin da bulala ta zo ta yanke kafafuwar da musan nan gaba nan take ta ga wani saurayi ya jira akan damusar kamar wanda aka je ko ya caka mata wuka a tsakiyar kai a lokacin kuwa mai kori da bakan ya ƙara so sai ko kifiyoyin da ya harbu da masaran suka riga zaruwa suna komawa gare shi azar dai nan tsaye tana kallon su nan take suka kalle ta suka buci da dariya har da kici dalilin da suke shine na mamakin waya zai a ce wannan yarinya ta tsaya da nufin ya karbabbar da musa mai girma haka mai rike da kwari da bakaran ya biki da wani irin kallo irin mai raini yace yan mata ne da alamu dai kin gari da rayuwar duniya ne domin kuwa naga alamar miƙa kanki kai ga damusan nan kina jira mutuwa kawai to tunda kuwa haka ne kawai ki ba mu kanki tunda mu muka ci cin rayuwarki ko ya kace abokina ya kalle mai bulalan nan a zan daga mai gida suka ƙara bushewa da dariya naga mata wannan da fuskanta ne da jinkale ko ba ta da kyau ne ina ga fama muna ce ke ki bude fuskar ki tun kafa fushin mu ya tabbata akan ki azara kan maganganun su sun fara kona min tarai ba tare da tace musu komai ba ta mai da wukarta cikin gidanta a baya ta juya da niyyar tafiya da gudu mai kwari da bakan nan ya je ya kama gashin kanta ta baya wani irin juyawa ta yi cikin kwarewa ta yi masa wani irin harbi da kafa nan take sama sai da ya juya su uku sannan ya fado kasa kanshi ya gwari da kasa ko daga nan hakan sai mai bulalan nan ya tashi ya yi kanta yana mai jefa mata bulalan nan tashi ayyuka kamar tsuntsuwa da daka tsalle ta goce wa harin nasa yayin da shi kuma ta naushe shi da hannu take je da ke wata kadar itaciya karfin noshin yasa sai da itacin ta bubbugo har jijiyoyinta ko daga nan hakan sai su bayin suka mege a fasace suka yi kanta suna ihu kamar sababbin mahaukata tun kafin su kada so gare ta ta yi nuni zuwa kansu da hannayenta wasu sarkoki ne tsafi suka fito suka daure su suka kuma rake a jikin mata bishiya zamana cewar kawunan su a kasa kafafun su a sama suna reto azar ta tambaye su sunayen su da abin da suka fito yi ba bata lokaci suka gaya mata dajin barbaza za su sai dai basu da tsawirar dajin tana hannun sarki shadar kuma su suna tsoron tinkarar sa hakan yasa ta shaida musu cewar ita ma abin da ta fito nema kenan ba bata lokaci ta kwance su anan suka tsaya suka yi shirin su kafin suka iso kasan nan Boka Gebar ya ce wannan shine cikakken tarihin azara da abin da ya rubuta da kasar ta. Sarki Shaddar ya goce da dariya tukum ya ce tabbas sun yi babban kuskure kuma za su sake wanda ya fishi in har suka sake dawowa duniyar su yaƙe ni domin ni Sarki Shaddar na yi fice. Al'amarin
tsazara kuwa lokacin da suka farka daga barcin wahala ne dukan da shaddar yayi musu a filin gasa sai suka zanci kansu a wani kasaitaccen daki mai cika da kayan kawa dakin kyakkyawan sosai kuma na cikin sa launin kore da tsakiyar falon ko abinci ne kala kala har ma da wanda ba su taba ga irin sa ba ko daga nan abincin nan sai a fadda ba su suka roga kanshi domin kuwa yunwa na fakular su Azhar ya dauki wani kwano mai cike da nama ya bude zai fara ci sai ya ga Azhar ta zuro wata iriyar gularar tsafi ta nannada kwanon ta ja gabanta sannan ta miƙe take masa wannan na wani ka dauki wani bayan da ya iya dole ya hakura ya jawo wani kwanon domin ya san halin muguntar Azhar haka suka fada abincin nan da ci ba tare da sun sana inda suke ba bayan sun gama cin abincin Asad ya kwara cikin sa kwance yake daga ciki Azhar kuwa na gefe ɗaya can tana wasa wata karamar bukata ta sai dai suka yi an bude wata kofa gabaki ɗayan su ukun suka kai duba ga kofar dan ganin wake shigowa sharhu su ne kanan sarkin shaddar ya shigo yana mai musu murmushi abin da ya daure musu kenan kujera ya samu ya zo na tukumye dole sai ya ce na san ba ku san ina ne nan ba domin kuwa kuna barci na sa a kasatu ne kuma na san ba ku san ko ni wane ne ko ba su ne ce kware kuwa muna son mu san dalilin kawo mu sharhu suna na sharhus bin kaisa kalilin ga shaddara bin kasmi mulkin wannan nahiya ina so ku sani cewa ba wanda ya san ne sa aka sato mu ku domin ku aljanin ne sa suka sato mu ku boyayyen aljanin ne wanda ba a san su ba a wannan duniya ta mu dalilin da yasa na dauko ku wa ni ma ina da burin da nake son cikawa a cikin dadin burbusa kuma na iyakar kokari na ganin na mallaki tasawira zuwa can wajen dan uwana amma abin ya tura domin karfin sai da irin dan uwana shaddara in ba a karya shi ba ba za mu taba samu wannan tasawira ba domin ko shaddar ya samu karfin damzai da nasiri a dajin baitul jalala wanda kuwa ba wani mahaluki da ya isa ya tunkari dan uwana shaddara in ba a karya wannan sihiri na shi ba ko da kuwa mu kudin nan muka da karfi waje daya ba za mu iya yi da shi ba balle mu har mu tursasa shi ya dauko mana wannan tasawira dan haka nake so mu hada karfi da karfi mu raba shi da sihirin nan domin cikar burinmu lokacin da sharhu sai ya zo na a jawabin sa sai Asad ya ce ke ya zamu raba shi da wannan sihiri nasa bani kuma kace ba za mu iya tunkara shi da yaki ba sharhu sai yayi dariya ya ce kai sani cewa ina yi wa dan uwana shaddar biyayya sosai wanda hakan ke sawa yana sakan jiki da ni abinda kowa bai sani ba shine hakan ke bani damar sa ta wadansu sirrika na shi a yanzu haka ya dauka shi kada ne ya san makarin sihirin shi bai san cewa na dade da sani ba hadan da ke cikin abin kawai nake gudu yanzu kuma da na same ku sai na dukwarin guyuwa sosai Azhar da ke gefe sai yanzu ta ce menene makarin sihirin tsafin nashi ko menene hadarin a cikin karyawar da haka ke tsoron aiwatarwa sharhu sai ya dube ta yana mai cewa tsafin dan uwana shaddara ba zai taba karyewa ba har sai an goga mai jinin dodanniya da kusa ita kuwa wannan dodanniya tana da matakar hadari tana can wani daji mai suna dajin hadaras ita dai wannan dodanniya kaifi baya tasiri a jikinta balle tsinin mashi duk abin da yake na karfe ne baya tasiri a jikinta tana da wasu yara nata jurusun da bursun su ma dai kamar uwar tasu abu na karfe baya tasiri a cikin su wadannan dodanni tsafi karfi dan tsaye kadai ba zai iya kwace ka a wajen su ba sai dai ka hada da wayo suna da matakan girma domin ɗayan su zai iya kwace murmu kudin nan a hannu ɗaya jefa baki kuma suna da matakar karfi babban tashin hankali ma shine suna iya jiyo ƙarshen mutum tun daga nesa to kunji kuma dole sai an goga dodanniyan nan a wuyan shaddar tukuri tsafin sa zai kare dan haka sai ku kawo mana mafita shin taya zamu iya bullo wannan lamari ba su mace to kawai mu afka musu gaba ɗaya muna mahallaka su kino jinin sharhu sai ya kwashi da dariya daga bisani ya ce shin ko ka manta jawabin da na yi muku yanzu cewa ɗaya daga cikin su zai iya daukar mu gaba daya ya afka baki yakar sa ba zai yi ba sai dai da dabara saboda a duniyan nan ba abin da ya kai dan adam wayo da dabara kar ka manta su dodanni ne ba za su kai mu wayo ba abin da za a yi shine na ba ku zuwa gobe kowa ya tunani domin samun mana mafita yanda zamu tunkari wannan dodanni Azhar ta ce ni ba wannan nake ji ba abin da nake tunani to in mun dauko wannan jini ta ya za a iya shafa wa shaddar a wuya sharhu sai ya ce wannan ba matsala bace domin kuwa duk safiya muna rungumar juna ni da dan uwana mu yi musaba to kin ga kuwa a lokacin zan shafa jini a hannuna in faki idan sa in shafa masa gaba ɗayan su suka girgiza kai alamun sun gamsu da magana tasa
Kyar Husu ya kalli basin da Asad yace, "Na san abin da zai kai azara dajin burbuza, kuma ina son san labarin ku da kuma burukan da za su kai ku wannan mummunan daji mai hadarin gaske. Domin kuwa mu ma da zamu shige sa tamkar mun sayar da rayukan mu ne, ba lalle bane mu fito daga cikin sa ba." Me sauraro, babi na biyar kenan cikin littafin Feshin Jini, littafi na daya wanda Timbo Isa ya rubuta ta channel Ibrahim Production TV ta dauki nauyin kamu. Da mun ba da shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntubar mu ta wannan lamba 0810605046 daga naku L Ibrahim Production TV. Kin samu sabon bidiyon, dan na subscribe sannan ka danna alamar.